Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, yan uwa barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zamu nuna muku yadda ake sayan USDT da sauran duk wani token a Remitano Exchanger da kuma yadda za ka yi depositing na naira a Remitano Exchanger, ma'ana ka turo naira zuwa Remitano Exchanger ta zauna. In kana buƙatan ka sai USDT ka saya da ita, ko kana buƙatar ka sai wani token ka saya da wannan kuɗin da ka turo, ko kuma kana buƙatar ka yi swapping duk wani token USDT ko wani token da ka samu ka turo zuwa Remitano Exchanger ya zama tsuran naira ka yi withdraw zuwa account ɗinka da banki. Shine abin da zamu nuna muku a yanzu. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon ka'in da na'in, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma so ɗaya ake yi. Kai tsaye dan uwa, idan ka shiga Remitano Exchanger ka kamar haka, abinda zaka yi kawai shine bayan ta bude kamar haka zaka zo ka taba wannan alaman wallet din. Bayan ka taba wallet ya bude kamar haka, abinda zaka yi shine zaka zo ka ja shi sama kamar haka. Yawwa, zaka ja shi sama kamar haka. Ku lura da kyau, gayi nan a Renek ƙasa BTC. To kai zaka duba naira ne. Ga namu nan na naira a sama. Tunda naira dama kake so ka sako zuwa Exchanger ka, to kawai kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan deposit ɗin, saboda ka je ka turo kuɗin da zaka turo zuwa daga account ɗinka na banki ya zo ya shigo. Kenan sai ka ja shi sama haka kaɗan, sai ka zo nan gurin sai ka saka musu kuɗin da kake buƙatan ka sa a ita Exchanger ɗin. Muna buƙatar mu sa 31,000. Yawa, ga nan na saka 31,000. To kai tsaye sai ka zo nan sai ka taɓa next. Ku lura da kyau, ga nan sun ce za su caji 50 naira a matsayin fee. Yawa, ga nan sun baku ku zaɓi bankin da za ku biya su da shi. Ka sani cewa lokacin da za ka yi verification na Remitano Exchanger ka, akwai account da suke cewa ka saka wajen verification na account number. To account ɗin da ka saka musu, in so samu ne ka biya su kuɗi da shi, gaskiya zai zame maka automatic ne. Mu kuda muka yi amfani da shi, bari in ɗauki kuda ga nan kamar haka. Shi kenan sai ka taɓa continue. Yawa, bayan ya buɗe ma kamar haka, ka lura da kyau nan gurin gayi nan kuɗin da ka ce kana so ka saka. Gayi nan sun ce ka yi kwafi ka sa shi a nan ƙasa, sai ka zo ka taɓa shi haka. Gayi nan na taɓa, za ku ga ya yi kwafi. Sai ka zo nan gurin, bayan ka taɓa shi da ya tsaya kamar haka, sai ka taɓa wannan paste ɗin, za ka ga ya shiga. Sannan sai ka zo ma'ana sunan da za ka biya kuɗi da shi, sender name naka, gayi nan sai ka yi kwafi sai ka taɓa shi ma kamar haka. Bayan ka taɓa, kai tsaye sai ka zo daga nan ƙasa sai ka saka musu shi a nan gurin. Kar ka manta cewa ɗan uwa, kar ka manta cewa wannan account ɗin, dalilin da yasa kaga ya fito automatic saboda shi na saka lokacin verification. Kai ma in shi ka saka, shi za su baka kai tsaye. Abinda zaka lura da shi a nan gurin shine ka tabbatar cewa wannan sunan da suka baka, misali ka gani Abubakar Abdulkarim, na tabbatar nawa ne wanda na saka a lokacin da na yi verification. Ma'ana sunan ya zo daidai da sunan account number da zaka je ka biya kuɗi da shi. Kawai sai ka zo ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa za ka jira yanzu kamar yanzu yadda ka ga ina jira. Yawwa, kai tsaye gayi nan sun yi confirming. Gayi nan sun ba mu account number da zan biya kuɗi da shi. Ka lura da kyau da sunan da suka baka, gayi nan Olufinjana Ojo Emmanuel, shine zan biya kuɗi ta hannun shi. Gayi nan kai ma ka tabbatar cewa ka lura da kyau, ka tabbatar da sunan da aka baka da zaka biya kuɗi a kai shine a lokacin da zaka biya. To kai tsaye zaka zo ka taɓa nan gurin sai kai kwafi na account number. Gayi nan na taɓa. Yawwa, to nan gurin ba za ka taɓa shi ba sai ka je ka biya kuɗi. Yanzu bari in je in biya kuɗi, sai in dawo.
Yawwa ga nan na shiga application ɗina na Kuda Bank da na yi verification da shi a Remitano Exchanger na ɗora musu a wancan lokacin. Yawwa ga nan ya buɗe. Ga nan ina ƙoƙarin yanzu in biya su kuɗinsu, sai dai za ku ga ya yi blank. Abin da ya sa shi ne ya yi blank, abin da ya sa shi ne ba a screen bidiyo a Kuda Bank. Ga nan yanzu zan biya. Yawwa ga nan na tura musu kuɗinsu, ga nan ya shiga. Ga nan zan yi ma'ana printing na payment proof, ko kai screenshot kai, saboda kila yayi in ka koma Exchanger ka vendor din ya ce sai ka saka payment proof. Wata sa'an kuma ba sai ka saka payment proof ba kai tsaye. To kai tsaye ga nan na yi printing na slip ɗina, zan koma Remitano Exchanger na saboda in je in tabbatar in danna cewa na biya kuɗi saboda vendor ɗin ya saka min kuɗi na a Exchanger na. Ga nan na shiga application ɗina na Remitano. Ga nan tana searching, za ta koma min daidai inda na tsaya ɗin nan lokacin da na tafi biyan kuɗi. Ga nan sai ka ɗan ja shi sama kamar haka. Yawa ga nan ko, yawa sai ka taɓa nan gurin cewa ka biya kuɗi. Ga nan an ka taɓa za ka ɗan jira shi haka kamar yanzu yadda kuka ga ina jira. Ga nan sai kai confirming ka taɓa yes, ka tabbatar ka biya, kawai sai ka taɓa yes. Shi wannan vendor ɗin da na biya kuɗi ta hannun shi, shi zai saki min kuɗi na zuwa Exchanger na, ma'ana na biya kuɗi ta hannun shi. Nan gurin shi za ka taɓa sai ka saka masu payment proof. Ya yiwu ƙila kafin ma in gama saka payment proof ɗin kawai kai tsaye su mai da ni baya a matsayin in je in cikin balance riga sun saka min. Ga nan ina ƙoƙarin ɗauko payment proof ɗin in saka. Yawwa ga nan na shiga gallery. Yawwa ga nan na ɗauki payment proof ina na saka. Yawwa ga nan za ku ɗan jira shi kai ma in ka saka kamar yanzu haka yadda ka ga ina jira. Ga nan ina ɗan jira. Yawwa idan ya buɗe kamar ka sai ka ɗan ja shi. Yau ga nan ma sun ce har sun riga sun saka min kuɗi na, ga nan 30,950 da yake dama akwai caji na naira 50 da suke ɗauka a fee. To kai tsaye bari in taɓa wallet saboda in duba in tabbatar da kuɗi na sun shiga kamar yadda suka faɗa. Bari in je in duba. Sai ka ɗan ja shi sama haka kai in ya buɗe haka, sai ka ɗan ja shi sama. Yawwa ga nan ga kuɗi na nan sun riga sun shiga 31,444. Kar ku manta cewa dama ina da 400 da wani abu a cikin Exchanger na. To kai tsaye abin da zan nuna muku yanzu shine yadda za ka iya sayan wani token da wannan kuɗin. To sai dai kuma 'yan uwa ga bidiyon nawa na ga yayi tsawo. Mutane suna complain cewa bidiyon mu yana tsawo da yawa, gashi na ga yanzu minti 8 da wani abu. Ku yi haƙuri za mu dakata a nan saboda bidiyon kar ya tsawo sosai. A yanzu haka insha Allah zuwa gobe ku duba channel za ku ga ci gaban bidiyon na yadda ake sayan token kai tsaye. Kar ku manta cewa ku duba description za ku ga mun ajiye muku link na Telegram group namu da WhatsApp group da za ku rika samun sabbin legit mining app and airdrop da sauran wasu platform da ake samun kuɗi a cikinsu kyauta. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.